Sako ne ga arnan cakiri. Ma'ana arnan cakiri da su mai gari dan mai su ne arnan cakiri. Dama kun san ga ta ne gizo ba su wacce kodi. Arnan cakiri su mai gari dan mai. Bari fara hari sai dai mun dai sai na sami taken shi mai gari dan mai yanar kama wata su 1000. Ari shi ne uban gari ko shi ma ari yanar kama wata su 1000. Yakin sai shi ya garba dan jambale da kuma Allah ce ne ko shi albarka da kakannin shi gari. Kun san ni da wanda dai zan hudu irin wanga hirrikin ba wani bata lokaci ba da zan hudu wannan hirri. Wannan abubuwan da dauka doka yi duk abubuwan da ka zo ka tsara shi kuke ganin kamar duka ba wani abu ne ba. Wallahi wani abu ne abin da kuma ba za yin daɗi duka kusan da wata kwata ba za su maka daɗi ba yiwa mana ana zama tare wuri guda wanda tare da mutum wuri guda ta ba amfani ka ba su ɗaya ba su yi ba ya amfani ka kuma ka zo irin wanga abubuwan don ka biya bukatar ka don kai abin da ka ga dama nuna kurkon gaji ko kuma kai wani babba ne kuma kana da kamar akwai wanda yake da irin hajjin ko kuma na sarki na san ka zo kai wannan ka zo ka zama bayuwa duk in kana son ka zauna lafiya to kai kokari ka zama mutum ka fito a mutum ka zama mutum zama lafiya kenan amma dai ba haka ba magana ka samu zama lafiya yadda ke so musayil ba zai yi ba duka kusan da wannan ya kamata na alkhairi ya linka so 100 wannan mugunta ne linka so 1000. Ana zama ka lafiya ka yi mukan kirkici duk abin da ka gani shi ne daidai da kai. Wulakanci ko na yin wulakanci wa gani ko ka ja maka ko ba wani yin wulakanci ne wa gani aka wulakanta ko ka ja maka ba sa kwaku ne ka tafi ɗin ba kuma wulakanci kasance da yau. Wulakanci wannan sai kasance da yau. Ko ka jan ko ga an yi wani abu ku ne wai ba wani haka nan ne abin yake haka nan ne duk abin da ka jan hodi haka ne ba wata magana da zamu ga in yi a cikin duk haka nan ne haka nan ne kuma dai kun sani dukkan kun san dai nan motsa sai na hodi mai gari dan mai da yanar kan wata so 1000 mai gari dan mai take da shi nake ba wani ni abin nake so yi da ke da ku ba sai da wani gaba ɗaya ku nake san duk kusa hannu gaba ɗaya ku ba sai da wani a'a duka gaba ɗaya ku gama kai duka wuri nake son zama da ku cikin wannan abu.